Shin da gaske ne ƙungiyar Hamas ta miƙa wuya wa Isra'ila? A kwanakin nan ne shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya bayyana wasu sharuɗa guda 20 waɗanda idan har ƙungiyar Hamas ta amince da wannan cewa za a kawo ƙarshen yakin nan da aka ɗauki tsawon shekaru 2 ana gabatarwa a Gaza. Ya ayyana abubuwa guda ɗai har 20, ba duka zan kawo ba, wasu daga cikinsu ne suka ɗauki hankali na ga ya kamata in kawo muku su, sannan ɗan sharhi a kai. Abu na farko ya bayyana cewar Gaza za ta kasance ɗaya daga cikin ƙasashe ko kuma wurare da suke da aminci, suke da zaman lafiya. Abu na biyu ya bayyana cewar za a sake gina Gaza ta dawo sabuwa, ta kasance wuri mai aminci. Abu na uku ya bayyana cewar za a dakatar da wannan yaƙi. Abu na hudu ya bayyana cewar za a yi musayan fursunoni. An bayyana cewar za a ba da dama wa ainihin ƙungiyoyin agaji su shigo da kayan agaji zuwa cikin Gaza. Ba waɗannan suka jawo hankalina ba. Akwai wanda yake a lamba ta 5. Mai lamba ta 5 take cewa zan saka muku shi a comment section, sannan kuma zan saka muku shi a screen. Abinda Donald Trump yake cewa a lamba ta 5 shine ainihin membobin Hamas da suka yarda da wannan yarjejeniya waɗanda ya kawo su, za a ba su dama su fita su tafi zuwa ƙasashen waje, sannan kuma za a ba su cikakkiyar kulawa ko cikakkiyar tsaro a hanyar su ta fita zuwa waɗannan ƙasashe ɗin da suka ji cewa za su je. Suna da wannan yanci, suna da wannan dama ɗin. Amma wannan ba, mu je mu zuwa lamba ta 13. A lamba ta 13 Donald Trump me yake cewa, zan haska muku shi a screen. Abin da yake cewa ne shine iko na ainihin yankin Gaza wanda yake hannun ƙungiyar mukawama na Hamas zai dawo zuwa ƙarƙashin wasu 'yan siyasa ko ƙwararru na Falastinawa da kuma wasu ƙungiyoyi ko kuma wasu daga ciki a wasu ƙasashe na duniya, da kuma sannan ainihin wanda shi Donald Trump yake jagoranta. Sannan kuma daga ciki akwai wasu manya-manyan mutane, wanda daga ciki akwai tsohon Prime Minister Tony Blair. In kun fahimta, alamun abin da nake son haska a nan gudun iko na Gaza, ikon Gaza zai koma zuwa tafiyan hannun waye Donald Trump. Shi zai zamanto yake sarrafa ta, shi zai zamanto yake da iko da wannan ainihin Gaza din. Abinda nake so mu gana nan gurin, mu je mu na gaba. A lamba ta gaba ita ce lamba ta 13, Donald Trump yana cewa ne Hamas ba za ta sake saka baki ko hannu a cikin wani abu da ya shafi al'amarin mulkin Gaza ba, ta kusa ko ta nesa. Sannan duk wani makami da suke da shi za su tattara gaba ɗaya su miƙa shi zuwa gare su. Sannan duk wata ramuka channel tunnel da suke da shi a Gaza na yaƙi, ko wasu makamai nasu, ko ma menene suke da shi na yaƙi, za a lalata su gaba ɗaya, za a lalata. Sannan ba za su saka hannu ko bakinsu a cikin abin da ya shafi al'amarin zai zamanto ba su da iko, ba su da komai, ba su ta cewa abin da shafi al'amarin mulkin Gaza. Sannan kuma maganar makami babu shi. Bayan sun ajiye makamin za kuma a lalata su duk wani waje, kuma duk wasu kamfanoni da suke da shi da suke sarrafa makami za a lalata gaba daya. Zai zamanto ba sa da iko da komai a cikin al'amarin mulkin Gaza da tsaron Gaza da komai da komai. Ba wannan ba, mu je mu gaba. A lamba ta 15 Donald Trump yana cewa da Amurka da ƙasashen Larabawa da kuma wasu ƙasashe na duniya za su haɗa kai su samar da wasu jami'an tsaro na wucin gadi waɗanda ake kira da International Stabilization Force ISF, wanda zai zamanto su za su ke kula da al'amarin zirin Gaza. Sannan kuma waɗannan jami'an tsaron za su ke aiki da IDF, jami'an tsaro na IDF na ƙasar mamaya, za su ke aiki tare kuma a yankin Gaza. Su ne za su ke ba da tsaro wa yankin Gaza. Su za a baiwa jan ragaman
wato al'amarin tsaro na yankin Gaza, amma za su ke aiki da IDF da kuma wasu jami'an tsaro na wato Jordan, wato a iyaka na Jordan, domin da su yi aiki na wucin gadi na wasu shekaru don ganin cewa an dawo da wato Gaza yantacciya, an dawo da Gaza mai cike da tsaro, wacce ba za ta kasance barazana ga Isra'ila ba, ga kasar mamaya ba, kafin nan ya zamanto a ba da gwamnati wa mutanen Falastinawa. Wannan kenan. Ba wannan ba, mu je mu na gaba. A lamba ta 17, Donald Trump yana cewa ne idan har Hamas bata amince ba ko kuma ta yi jinkiri akan waɗannan abubuwa da ya kawo su a sama, to zai zama ne akwai wasu yankuna da ƙasar mamaya ta riga ta mamaye, zai zama to waɗannan sharuɗa da ya kawo da dokoki da ya kawo zai ci gaba da amfani a waɗannan yankuna. To waɗannan yankuna za su ci gaba da kasancewa ne a ƙarƙashin wato waɗannan wato runduna sojina ISF da ya kawo kenan, cewa sannan su kuma sauran yankin da yake hannun Gaza kuma wato sai abin da suka gani kenan. A bidiyo na gaba insha Allah zan yi magana ko kuma zan kawo mana abin da wato ita ƙungiyar Hamas ta ce game da waɗannan sharuɗa da Donald Trump ya kawo, wanda yake nufin cewa yana so ne zamanto ya mamaye yankin Gaza bayan ya karɓe ta gaba ɗaya a hannunsa, sai kuma ya damƙa ta zuwa ga ƙasar mamaya cikin ruwan sanyi, ba tare da sai an ci gaba da wannan kashe-kashe da kuma wannan kashe rundunan wato kashe jami'an tsaron Isra'ila da ake yin ba. Zai kwace ta, zai karɓe ta sauƙi ba tare da ƙasar mamaya ta sha wahala ba. Wannan in an fahimta, wannan kusan duka abin da yake so ya ce kenan.